To assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Da farko dai sunana Abdulskd. Ina mai farin cikin sanar muku na buɗe sabon YouTube channel ɗina da suna Abdulskd. Dan Allah masoya a shiga mana subscribe da like. Domin insha Allah na san ba za mu ba ku kunya ba, za ku nishaɗantu. Na saki waƙoƙi na daban-daban, ku je ku ji su kamar haka. Ni ba kowa ba kuma ba dan kowa ba, amma so bai duban samu da rashi bai san duba. To wannan shine zinariya, kun ji ta ko? To yanzu kuma bara ku ji daɗi wanda take trending a yanzu kenan. Kyakkyawa yar shila ba ke ba wahala, ga taro ga kwandala ga abinci kala-kala. Allah musu ya ajiya na subscribe na amma like san dai da ɗaya ne da yake tsakanin mu da na godiya ina